madina mai madina kai ne burina. Da sunan Allah mai ruwa da iska ya sanya sama ucak ta tsaya kuma babu nirka. Ka taimakan Allah ka karan azaka na wake dan baiwa wanda shi na dauka. Akko da yaushe inda na zo da koko ilahu kai kamar jana je na dauko kokon barata a gurin kani na miko Allahu da kai ke banari na dauko. Jalalla ka ne bedi gashi na zo da baituka na a gurin sada manzo. Idan ya ce na kusace shi sai bana zo ko da safa ko da yammaci sai na zo. Mudassir kai ne wanda ba ka cuta, Nabiyyu Rahmatu ka wuce kwatanta, ko anan da ta kai za ka ba magata. Zuciyata ta so ka rayuwata na baka dukkaninta, ka aka zamun a gare ni kai gata, layi mai kai za ka ba mu gata.